أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘yan uwa maza da mata na kusa da na nesa barkanmu da sake saduwa a wannan rana da muka saba gabatar da tunatarwa a manhaja ta WhatsApp musamman a wannan wata mai alfarma watan Ramadana. Yau za mu yi ɗan takaitaccen bayani ba dogo ba akan Lailatul Qadari. Lailatul Qadari dare da yake da fifikon daraja, yake da fifikon alkhairai fiye da watanni dubu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa a cikin suratul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadari wa ma adraka ma lailatul qadari. Allah ya ce lailatul qadari khairun min alfi shahr. Ita ce wannan dare ɗaya tilo yana da fifikon alkhairi akan watanni dubu. Kenan dukkan abin da kai ci karo da shi a wannan dare na alkhairi ka aikata shi, to ka aikata alkhairi da wanda ya yi shekara 83 da watanni yana yi, in bai ci karo da daren lailatul qadar ba to bai kai ka adadin abin da ka aikata ba. Idan sallah kai a wannan dare, to mutumin da ya shekara 83 yana sallah shi bata kai taka ba. Ya shekara 83 yana azkar, yana karatun alkur'ani, yana saraka, in bai ci karo da irin wannan dare da ka ci karo da shi ba, duka alkhairansa ba su kai yawan naka ba. Saboda haka ashe ba karamar asara ba ce ba a ce mutum ko sau ɗaya bai ci karo da wannan dare na lailatul qadar ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana katari, ya sa mu ci karo da shi. Allah ya sa a can bayan mun ci karo da shi sau da yawa, in ba mu haɗu da shi ba Allah ya sa a wannan wata da muke ciki mu yi cin karo da shi, kuma Allah ya sa dukkan alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada zai ba zaɓaɓɓi daga cikin bayansa, Allah ya sa muna cikinsu, Allah ya sa muna da rabo. Yar takaitacciyar tunatarwa da za mu yi akan wannan dare shine dukkan abin da wani mutum yake tunani na idan ya ci karo da daren lailatul qadar zai faɗa ko zai karanta ko zai roƙa, ya zama tanaji ne na alkhairi. Amma ko ma me zaka faɗa a wannan dare, ka sani bai kai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hora ya ce a faɗa ba. Sayyidatuna Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, idan Allah ya hukunta na ci karo da wannan dare na lailatul qadari, me zan faɗa, me zan roƙa, wace addu'a zan karanta, wani askar zan yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki karanta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka kenan wannan addu'a ita ce addu'a mai fifikon daraja, kasancewar ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ita. Amma hakan ba zai hana idan ka faɗe ta ba kuma ka bijiro da wasu bukatunka da kake nema a wurin Allah subhanahu wata'ala, ka roƙe shi, ka bijiro da wasu abubuwa da kake neman tsari da su, ka roƙi Allah ya tsare ka, ya kare ka, ya kiyaye ka daga gare su. Ka roƙawa waɗanda suka rasu rahamar Allah subhanahu wata'ala, marasa lafiya a nema masa lafiya, mu roƙawa iyalin mu shiriya, mu roƙi arziki, mu roƙi ɗaukaka, mu roƙi kariya. Masu neman mulki su roƙa, masu neman aure, masu neman haifuwa, wanda yake cikin wata jarabawa ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya raba shi da ita, ya nemi mafita. 'Yan kasuwa su nemi buɗi na kasuwa da albarkar kasuwanci, duka a wannan dare ɗaya. Bayan wannan kira da zan yi ga dukkanmu 'yan uwa shine, azumi muna tunkara 20 yanzu. Wannan lailatul qadar ana neman ta ne a cikin goman ƙarshe. Saboda haka kada mu yi kasala ko mu kwanta mu ce za mu kintaci wata rana wadda muke ganin wannan rana ita ce ranar da ake haɗuwa da lailatul qadari. Mu ɗauki dukkan wannan darare 10 da suka rage mana na cikin Ramadana, mu ninninka karatun alkur'ani da muke yi fiye da na da, mu ninninka yawan sallar nafila da muke fiye da da, mu ninninka addu'o'inmu da muke yi fiye da da, mu ninninka sadaka, ciyarwa da muke baiwa bayan Allah. Bayan wannan, ga 'yan uwanmu mata waɗanda suke da ƙila ga goman ƙarshe ta zo, amma hukunci na Ubangiji ƙila sun ci karo da abin nan jininsu na al'ada, to kada su samu damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya hukunta haka, ya ƙaddare su da yin jini. Wata za ta ce to
na daɗe ina dako ina jira ina so in ga cewa goman ƙarshe ta zo in tashi in ninka ibada ta sallah, in ninka addu'o'i, in ta yawaita karatun alkur'ani saboda in yi dace da daren lailatul qadari. Amma kuma yanzu ga abin da Allah ya hukunta, na ci karo, al'ada ta zo da sauransu, ko kuma wata mai ciki kila ta haihu jinin biki. To kada a samu damuwa, musulunci mai sauƙi ne kuma ya tanaji sauƙi ga mabiya addinin, ga masu bin shi. Idan mace tana jinin al'ada, ba za a barta a karatun alkur'ani ba, ba za a barta a azumi ba, ba za a barta a sallah ba. Amma abin da nake nufi ba wai za ta yi bane ba, saboda an yi hani cewa wadda take jinin al'ada kada ta ɗauki alkur'ani, kada ta shiga masallaci ta zauna, kada ta yi sallah, kada ta yi azumi. So me za ki yi mai miki gurbin waɗannan abubuwa da ba za ki yi su ba idan baki da tsarki? Alkur'ani ne mace ba za ta ɗauka ba, amma ba a hana ta karanta alkur'ani surorin da ta hardace a kanta ba. Saboda haka idan kina da har da wasu surori, karanta su. Ga waɗanda suke da burin idan goman ƙarshe ta zo so suke su yi saukar alkur'ani, so amma kila kwanakin sun kuntace musu, sun yi gajeru, ba za su iya ba. Allah subhanahu wata'ala ya hore mana wata sura a cikin alkur'ani wacce take da girman daraja, suratul ikhlas. Ga ta bata da tsawon dogayen ayoyi, bata da yawa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura silisin Qur'ani ce, ma'ana ita kadai dinta kashi 1/3 alkur'ani ce. In ka karanta ta sau 3 daidai kake da wanda ya sauke alkur'ani daga bakar hannasi. Saboda haka mu karanta qul huwallahu ahad sau 3 a cikin wannan dare, ko mu karanta fiye da haka. In mun karanta sau 3 kamar mun yi saukar alkur'ani ne. Saboda haka kenan mace mai jini tana iya ta saukar alkur'ani a kowane dare, da karanta qul huwallahu sau 3. So ba za ta yi sallah ba. Me zai maye mata gurbin sallah? Dukkan salloli da ake yi guda 5 na farilla ana yin kiran sallah. Idan kika ji masallaci ana kiran sallah, ki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ya ce duk mai jin kiran sallah to ya rika maimaita abin da ake faɗa, illa sai inda ake faɗin la hayya ala salah hayya ala falah, nan sai ki ce la haula wala quwwata illa billah. Idan an gama kiran sallah ki ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati muhammadan lil wasilati wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Mun yi wannan darasin a baya. A biyo da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Wacce ta yi wannan, in ta ji kiran sallah, to duk mutumin da ya shiga wannan masallacin ya yi sallah, za a ba ta ladar wannan mutumin. Idan mutum 100 suka shiga suka yi sallah a wannan masallacin da aka kira, tana da ladar masallata 100. Game da azumi fa, kina jini baki yin azumi, me zai maye maki gurbin azumi? Shine ki bada ciyarwa ga wanda ya yi azumi. Wani bawa ya yi azumi lokacin shan ruwa ya yi, ɗauki abin da Allah ya hore miki na abinci ko kwano ɗaya